duniya da wuyar zama in ka gane halitta zaka huta, ko baka da kwandala a gare ka babu gida da mota. Mai ke damu na rayuwata in ban da rudin cikinta, duniya makaranta ce ku tsaya kuma ku fahimta. Burin wasu yau a duniya, duniyar su dai su tara ta, daga ran da kamar gaya ka mace ka bar komai da ka tara. Wani shi haram zai bida, wani ko halak ita yake bida, wani ko haram ko halak in ya samu duka ya har hada. Malamai kuma haƙƙi na ku ne, ko da yaushe kunna muku karkada. Bai yiwo mai gonar audiga a gonarsa a samu buhun gyada. Kun ga dai san zuciya yayyawa duniya, gaskiya babu mai fada. Duniya makaranta ce, ko da kanku ku sa lura. In ka raina makwancinka, wani ma san bai da kamar naka. In ka raina tufafinka, wani na sha'awar kamar naka. In ka raina mahallinka, wani na rayuwa cikin bukka. In ka raina mahaifanka, kai ma za ka haifi 'ya'yanka. Duk abin da kai musu su ma sai sun zo sun maka sunninka. Duniya tana ban tsoro, sai mun nazari mun sa lura. Idan ta kwashe ka sai ka ga kamar ba za ka mace ba, balle idan maka same ta ga uwa uba baka rasa ba. Kana da 'yan gidaje naka har kuɗi da motoci dora, idan baka fito gari ba baka san ana yin rana ba. A gida AC kaka sha har ma a mota dan ka kai babba, kuma baka kaunar dan talaka ya rabi 'ya'yanka na lura. Daɗi na duniya baka san ranar amsa kira ba, kuma ba a jiniya duka kudin ka ba za ka haye ba. Duka amsar tambaya roki ilahu ba za ya hana ba. Dukunin ka duniya ba za ka kai dan karuna ba. Yau ina yake duniya, ashe ba za su ma amfani ba. Malan gina lahira tun kafin ka amsa kira. Rayuwa ta ni dai Allah, karɓi roko na ya jalla. Kar ka bar ni na faɗa wahala, rayuwa ta fita matsala. Duk dai ni mai waka ne, rayuwar mu cike da kalubale. Wasu na gani kamar ba mu sallah, ka san mai tsaro na kajalla. Wasu na gani muna yin ta, gani suke yi ma ba a karɓa. Dukkanin aiki akwai wuta akwai fa aljanna, ku lura.